Asiya Ciyaledi ko ba ka ba a cikin waƙar Shagwaba. Ita da jarumin nan mai suna comment section. Mai suna to kafin mu tafi abin da ya kamata mu yi za mu kirawo masu kiɗi makaɗa sosai na masana'antar Kannywood ko ba haka ba. Kamar Kashfin kiɗa ya ishe ku ko ba a sake samo muku wani. Akwai wani mai yi ma Dauda Kahutu Rara kiɗi wanda ake ce ma Anɗal ko? Anɗal maduba na shirin tarewa ga wannan. Wato wannan za a in kuna so waƙa ina da ita. Just meet me in the comment section. To abin da yake cewa cikin wannan waƙar ta Ciyaledi ko ba haka ba? Ya fara baitin. 'Yan mata me ya faru? Me ya faru? Yau dai baki mini zance ba. Wane ne ya taɓanki? Ki nune shi idan bai ga fushina ba. 'Yan wata ki haƙuri, rigimarki kamar ba a gama raino ba. Ni dace da masoyi, ɗan yayi guna bai gaza raino ba. Ni dai da ki kuma ina ki roƙonki ba zai zama kowa ba. 'Yan mata na ko ba haka? Waƙar ta bada kyau kuma ta burge. Saboda waƙar tana daga cikin waƙoƙin da suke trending sosai a social media. Gaskiya jarumin ya yi ƙoƙari sosai. Mu haɗe a comment section domin in ji me za ku ce.